Hi, this is A.B.B developer and graphic design. To a baya mun yi magana akan HTML attribute, ID attribute, wannan HTML iframe da file path da kuma HTML head. To on this time around kuma za mu magana kan layout da kuma entity and symbols wanda suke ɗauke da shi a HTML. Gashi nan in kuka biyo wannan ba sai mun yi wani dogon bayani sosai ba. Layout element actually website obtain a display containing a multiple column like a magazine or newspaper. Akwai kowanne kun kula kamar like a newspaper jarida suna da layout columns a yadda suke. HTML aka ce upper new semantic element that define the different part of the web page. Muna da header, muna da navigator section, muna da articles, aside, footer, gashi nan dai kamar nan bayanai in kun duba, gashi nan wannan shine header. Muna da navigation, in kun kula kusan kowane website haka yake, muna da section da aside da kuma articles ɗinmu da footer. To wannan shine dai kamar bayani akan abin da ya ɗauki layout wanda kowane site in za ka yi sai ka yi amfani da wannan layout ɗin wajen ɗaukan wannan ɗinsa. Gashi nan layout technique there are 5 different ways to create a multiple wannan column layout each way that can be pro and con. Gashi nan yace table no recommended, gashi nan dai a lot. To abu na farko da zamu je sai HTML entity reserving character in HTML must be replacing with the character entity. Shi entity ana amfani da shi ne wajen representing ɗin wani character, wani special character na website a cikin HTML ɗin mun za ka yi. Kamar yadda muke ce muku akwai space, ba ta ɗaukan space, to akwai yadda za ka yi ka samar da space in kana buƙata. Shine kun gani aka kamar yadda muka muku bayani, if you use the less than or greater than sign it your text, the brow may be mixed them with tag. Yanzu dai ba sai na yi dogon bayani ba, ku je ku za ku duba da kyau a cikin manual ɗin mun ɗaura a Telegram channel namu. To gashi nan dai symbols ɗinsu kan gani results da description ɗinsu da kuma entity name da kuma entity numbers. No breaking space, gashi nan ga nan entity nashi ga kuma number shi. To a yanzu bari mu je za mu yi trying mu gwada mu ga yadda abin yake. Bari mu je mu yi a cikin sample site namu ko kuma a sai ma wannan ba mu yi ma anan ma is so enough. Mu cire iframe namu. Zo ka duba da kyau. Gashi nan yanzu za mu sa za mu yi a nan gurin mu yi example ɗin. Kamar yadda kuke gani a wannan ɗin a manual ɗinmu, shi wannan entity name shi za ka yi amfani da shi. Yanzu muna so mu sa space a tsakanin wannan rubutun. This div ɗin nan da muka sa this divided 2 ɗin can. Yanzu mu cire wannan span ɗin da muke amfani da shi. Cire shi. Yanzu nan gurin in kun kula yanzu haka na yi space da yawa amma kuma ba dole ya ɗauka ba. Kun gani ba zai taɓa display a nan ba. To shi ana amfani da wannan entity da na muku bayani ne in kuna so ku yi space. Wannan entity ɗin kun gan su? Yanzu za ka sa ant NBSP sai ka yi rufe cross quotation mark. To ko ka yi space ko ba ka yi space ba yanzu ya ɗauka. Yanzu haka bari mu zo mu yi reloading mu gani. Kun gani yanzu kun kula ya ɗan yi space. To yanzu bari na yi copy ɗinsa na sa kamar guda 5 sai ku ga yadda space ɗin zai ɗauka. 1 2 3 4 5 sai mu yi saving. Bari na yi reloading ku ga yadda zai kasance. Kun gani? Kun ga space yana tafiya? To haka za ka yi ta ƙarawa yawan space ɗin da kake so abin da za ka sa shi. Wannan shine in kana so ka samar da space a site a tsakanin between text to text ɗinka na page. And then one next sai less than. Less than shi ma ba a da buƙatar sai ka rubuta shi don saboda wani sa'in ko kuma ba wani saboda wani sa'in already in ka rubuta shi ba ka matsala tunda kun san mun riga mun yi declare ai tag ɗin open greater than and close greater than ne. To kaga in ka buɗe ba zai yi kai rubuta wannan abu. In ka buɗe shi zai fahimci wani abu kake so ka sa, wani tag kake so ka sa. To sai muke amfani da ant LTD shine wannan ɗinmu. Shi kuma yanzu haka muka yi ant LTD
D sai ka rufe shikenan. Yanzu hakan nan na reloading za ku gani, kun ga ya fito, kun gan shi ya fito. Bari mu cire space ɗin nan gaba ɗaya sai mu saving. Kun gan shi, kun ga ya fito. Haka to in za ku wannan ɗin sama shi ma haka, in rufewa za ka yi wannan less than muka, in greater than za ka yi shi ma sai kuma GT za ka sa haka, sai ka sa an GT shikenan ka rufe, sai ka zo ka reload. Kun gan su, kun ga ya fito, kun kula da kyau ya fito. Yadda ake buɗewa da rufe shikenan. Ga su nan, kun gan su. Kun gani yadda ake buɗe greater. To wannan shine example da na baku. Yanzu wa'annan duka na muku haka. In copyright za ka sa, kowanne za ka sa, sannan kuma ana amfani da entity number. In ba da za ka iya amfani da entity name ko entity number. To yanzu wannan mun yi amfani da entity name ne. Bari mu yi misali da entity number. Mun muku example da entity number. Let's say a ce copyright. In muka ce copyright za mu yi amfani da copyright ɗinmu. Bari mu muku guda biyun a copyright ku gani. Za ka sa kawai, sai ka sa and copy. Kun gani in ka sa and copy shikenan. Kun gan shi zai fito maka yadda ake sa shi kenan. To yanzu za mu yi da shi kuma za mu kwatanta muku da entity number. Wannan da entity name muka yi, shi kuma za ka sa and hash 169. Ina fatan za ku gane. And sai ka sa hash ɗinka and hash 169 sai ka yi saving. To already za ku ga duk zai baka. Kun gani bai sauya ba, amma yanzu let's say na ƙara wani abu a gurin, ko kuma sai na ƙara wani number haka na yi saving, na yi reload ku gani. Kun gani wani abu ya bani daban, wani symbol daban ya ban. Kan ga symbol larabci ne ma ya fito min da shi. To kowanne code yana da symbol ɗinsa. Kowanne code da ka sani in kai generator akwai symbol ɗinsa. Kun gani ya bamu. To haka shi ma an za ku bi, ku je ku yi testing ku gani. Ga sunan na ba ku kaɗan misali, suna da yawa amma wannan kaɗan daga ciki na ba ku. Sannan sai muka tafi kan kuma symbol. Duk abu ɗaya ne. To HTML symbol suka ce idan HTML entity where describe the providing character, many mathematical technique and currency symbol. Duka wannan shi ma kun karanta za ku fahimta. Range decimal and hexadecimal. Muna da decimal da hexadecimal ID. Kowanne ga code ɗin san kun je kun karanta za ku fahimci su. Ga sunan kaɗan daga ciki su character, ga decimal, ga hexadecimal, ga kuma entity ba a saba, ga name nasu. Ana amfani da decimal da kuma hexadecimal. Decimal wannan code ɗin za ka yi amfani da shi, da kuma wannan hexadecimal kuma ga code ɗin da za ka yi amfani da shi. Sannan kuma kowanne akwai yadda ake declaring ɗinsa a pages. Bari mu tafi kan direct zuwa currency na ƙasar mu. Ina tunanin akwai ta. Yawwa naira ga shi nan. Shi yadda ake wannan ɗinsa. Kamar yadda kuke gani yanzu za a yi using kamar naira. Shi yanzu kamar yadda na faɗa muku za mu yi let's say yanzu symbol ɗin naira da decimal za mu yi amfani yanzu first. Shi za ka sa masa and hash, sai ka sa code ɗin nan naka. Bari mu muku ku gani. Yanzu haka muka goge sai ka sa and hash. Me code ɗinmu? Sai mu duba me code ɗin naira 8353, sai ka sa 8353 sai ka yi saving. Sai ka zo ka yi reload ka gani. Yanzu haka kana zuwa in ka yi reload 83 sai ka sa 53 sai ka yi saving. Sai ka zo ka yi reload 8353 sorry 8358 ne. Sai mu je 8358 sai ka saving. Kun gan shi, kun gani symbol ɗin naira ya fito 8358. Wannan yadda ake sa shi under wannan kenan, under decimal. Hexadecimal shi kuma in ka sa and hash za ka sa x sannan ka sa code ɗinsa. Shi kuma kowanne code ɗinsa daban. In ka zo ka sa and za ka sa x. In ka sa x sai ka zo ka duba menene code ɗinsa. Shi kuma na sai ka sa 20 aces. Shi kuma 20 aces. 20 a ɗinka in capital letter za ka sa A6 sai ka yi saving. Sai ka zo ka yi reloading magani.
kun gani ya bamu shi ma still bai sauya ba. Amma yanzu kana samun mai zai ka sa wani abu daban za ka ga ya sauya, wani code daban zai baka. Kun ga ya bani wani code daban. To shi haka yadda ake declaring ɗinsa kenan. To shine bambancin decimal and hexadecimal. Shi decimal ana fara shi ne da and hash, shi kuma hexadecimal ana fara shi ne da and hash x, sannan sai ka sa code ɗinka. Shi kuma decimal is only numbers ne, shi kuma hexadecimal yana containing ɗin numbers and alphabet. To shine abin da yake a bambance a wannan ɓangaren kenan. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana subscribe, sa'annan ku kunna ƙararrawa don sanar da ku sabon bidiyo da zarar mun ɗaura. Sa'annan duk wanda ya samu wannan bidiyo kar ku manta ku tura zuwa ga abokanku. So thank you for watching.